من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗu a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar asabar nawa ga watan Ramadan, shida kenan ko? Shida ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imar da yake mana har kullum domin tara mu a wannan masallaci mai tarin albarka domin jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya da fahimtar da mu littafinsa. Na muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara ma'anonin ayoyin alqur'ani daidai. Idan ban manta ba, jiya muna cikin wannan aya mai albarka, aya ta 102 a cikin wannan suratul baqara. Wanda muka yi tafsirin wannan aya a jiya, sai dai wata nukta guda ɗaya ta rage ba mu kammala ta ba, da haka sai mun bi ta kanta da sannan mu ci gaba da tafsirin insha Allah. Ba kowace aya ba ce wannan aya sihiri da ake cewa tawa ma tafi shayatin ala mulki Sulaiman wa kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi babil harut wa marut وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر يتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به. هذا هو قرشن آية. أجيا نتي da ina kan wata fahimta ta cewa wannan ma unzila alal malakaini bi babil harut wa marut, mun jiya na gaya mana akwai ma'ana guda uku a kai. Wasu suka ce ana nufin mala'iku, wasu suka ce ana nufin wato wasu manyan mutane ne, ko wasu masihirta masu ilimi guda biyu. Wasu kuma suka ce a korewa aka yi, domin mun yi bayani akan ma a jiya. Wa ma unzila, kaga ta iya yi wa a fassara ta ce ba a saukar ba, kuma ta iya yiwuwa a ce wato wa ma unzila abinda aka saukar, duka zai ɗauka. Sai dai siyaki ne kawai zai bambanta, kamar yadda na kawo jiya nake cewa sai dai idan aka kawo inna aka hada da ma, to a lokacin kuma tabbatarwa ne, kamar inna ma wannan tabbatarwa ne, amma ma in ta zo ita kadai ta iya yiwuwa tabbatarwa, ta iya yiwuwa korewa. Wannan siyaki na zance ne zai bayu a kai. To kaga ta irin wannan nan ne ake samun tawili, kamar da muka yi bayani ayat take karshen suratul al-kahf a jiya, qul inna ma ana basharun mithlukum, mun yi bayani akan wannan. To anan fahimtar nake akai wancan tafsiri da muka gabatar na wancan shekaru na baya, lokacin da muka fassara bakara, a lokacin na fassara akan ai Allah ta'ala yana cewa ma unzila alal malakaini, ba mu saukar da wasu mala'iku guda biyu ba, wai a babila, sunan su haruta da maruta, babu. wannan lokacin na ce korewa ne. Wa ma yu'allimani min ahadin, ko ba sa sanar da kowa, har ma su ce masa wai su fitina ne,
fala takfur kada ya kafurta. Amma na sake nazari a kai, na duba tafsirai na malamai, na ga lalle wato ya fi rinjaye wurin ko dai mutane guda biyu ne kamar yadda muka yi bayani a jiya, wato malakai ne ko kuma dai da wannan qira'as shaz din nan da ake cewa wa ma unzila alal malikai ne da yi wa lamun ɗin kisra malik daga al-malik kenan sarki kenan ko babban mutum. to sai zanto wasu suka ce a wasu manya ne masihirta guda biyu. To unzila anan bayani da bamu ba a jiya, unzila ba wai wahayi bane ba kamar da malamai suka tattauna, ba wahayi aka musu, a ilhama aka musu, ilhama ce aka musu. kun gane ilhama irin wanda aka yi wa kudan zuma, irin wanda aka wa tururuwa, masha Allah. Ilhama irin wanda aka wa na Maryam, domin ita ba annabiya ba ce balle a saukar mata da wahayi. Da sauran bayan Allah salihai waliyai yawanci ilhama ake musu, ba wahayi ake musu, domin idan aka wa mutum wahayi ya zama annabi ko kuma ya zama manzo. Da haka anan ma unzila anan ai wato abinda aka yi musu ilhama, abinda aka yi wa wannan mutanen biyun ko mala'ikun, abinda aka yi musu wahayi na ilhama, suke koyar da sihiri. Mun yi bayani suna koyar da sihiri idan mala'iku ne, wanda suka ce mala'iku ne suka ce suna koyar da sihiri akan a san sihiri a guje shi. Har muka kawo bayani akan kamar yadda malaman sunna suke ɗauko littattafan sufaye, wanda suke tattare da ƙazanta a cikinsu, wanda suke tattare da zagin Allah da raina annabi sallallahu alaihi wa sallam, su karanta a majalis ɗinsu. To kaga wannan bai nuna zuwa ga suna nuna mutane su je su karanta su amfana da wani, a'a suna karantawa ne suna nuna wa mutane wato tahziri ne, suna tsoratar da mutane game da abin da ke ciki. Da haka idan aka ce mala'iku ne to aikinsu kenan, wato suna karantar da sihiri shi kafirci ne. Da haka idan kuma wasu kuma suka ce a'a wasu masihirta ne guda biyu, saboda daman garin Babila ya shahara da masihirta. Da haka idan mutane ne guda biyu sa iya karantar da wannan nan, su rinka batar da mutane, ko kuma ce su rinka gaya wa mutane ga yadda abubuwa suke, kamar da malaman tsubbu suke yi, a gane ko. Amma su ma da ƙarshe sai suka ce mi, da aka ce ma unzila al malakain bi babil harut wa marut ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur, ay bi ma'ana fala tashar, kada kai sihiri. Kaga daman da yake tun jiya mun gane sihiri da kafirci duk abu ɗaya ne a wannan ayar. Idan aka ce kafirci ana nufin sihiri, idan aka ce sihiri ana nufin kafirci, an mun yi wannan bayani. To sai su ce fala takfur, ai bi ma'ana mun koya maka wani, amma kai din kada kai sihiri, dan sihiri kafirci ne, kada kai sihiri. To kaga idan mutanen nema to ga yanayin fassara su, idan ko mala'ikun nema gashi, sannan idan korewan nema kuma mun riga mun yi bayani, kuma shi ne ma nake a kai da, amma na sauka akan wannan fahimta insha Allah. Sai yau in Allah ya yarda za mu dora kan aya ta gaba, ita ce aya ta 103 daidai. na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. نعم. ita ma wannan ayar kamar yadda wattaba'u ma tatlu shayatin yake atafi ne akan ayoyin baya, da ita ma wannan ayar tun daga wawul ataf ita ma atafi ne akan ayar da ta shuɗe. Anan Allah ta'ala ce walau annahum, da a ce su yahudawa
inda ayoyin baya gaba ɗaya suna magana akan yahudawa, a nan ba sai an gaya maka sunayensu ba, domin already ka san zuwa ake magana da su, da aka ce walau annahum, kaga da dai a ce su, babu yadda za a kawo maka bamiri haka nan ana cikin labari ba a kawo maka suna kafin haka ba, kawai sai a kawo maka bamiri, to ta ina za ka gane? Da zaran ka ga bamiri, to lalle in ka koma baya za ka ga wato wanda bamirin yake koma zuwa gare shi. Walau annahum, da a ce su yahudawa amanu sun yi imani, wattaqaw sun tsare dokokin Allah, sun kiyaye dokokin Allah, sun ɗauki attaura sun yi amfani da ita, sun watsar da wannan shiririta abinda ake kira hatimin annabi Sulaiman, wato da tsubbace da wato zane-zanen banza da ake yi, da sun watsar da shi suka ɗauki wato attaura suka yi amfani da ita, suka kiyaye dokokin Allah. Allah ce la masubatun, masuba daga as-sawab ne, as-sawab shine lada, to da la masubatun da an ba su lada, da sun samu lada daga wurin Allah, amma me sun kiya, sai suka yi mi wattaba'u ma tatlu shayatin. Kaga kuma can baya kafin wannan ayar an ce ni wato sun jefar da littafin Allah, fa nabazuhu wara'a zuhurihim, wato suka jefar da attaura bayan su, wattaba'u ma tatlu shayatin, sai suka bi abin da shaydanu suke karantawa, da suka bi shi sai Allah ce da a ce ma sun yi imani sun bar wancan abin sun bi attaura, da sun samu lada min indillahi daga wurin Allah, khair, ai da ya fi alkhairi. Wato da sun bi littafin attaura da ya fi musu alkhairi, kuma ga lada daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce law kanu ya'lamu, da dai sun sani. Ita law duk inda ka ganta da labar ya riga ya lalace, da shi ne bahaushe yake cewa dan da na sani ko, duk abin da aka ce da to ya lalace, da na sani, da na yi kaza, to baka sani ba, da ma na yi kaza, da yi kake da shi kenan ka yi asara. To lauka ne ya alamun, da ma dai sun sani, kuma sun sani din, wannan sanin wato na fahimta ake nufi, da ma dai sun gane wannan abin da suka ɗauko na abin da shaidanu suke karantarwa, da sun fahimci wannan abin soki burutsu ne, aikin banza ne, da ya fiye musu alkhairi, amma ina ba su yi haka ɗin ba. Na sai Allah ce mai gaba, ya ayyuhal lazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Na anan Allah subhanahu wa ta'ala wato sai kira zuwa ga mu'minai. Anan abin da yasa aka kawo wannan ayar ba ta da alaka abin da ya shafi wannan zance na Yahudawa kai sai, amma kuma ta dalilin su ne kuma ayar ta sauka. Ayar tana magana akan mu'minai, amma me Yahudawan ne su suka jawo wannan har aka saukar da wannan aya. Ita wannan ayar ta sauka lokacin da wato annabi sallallahu alaihi wa sallam ke karantar da sahabbai kama daga ayoyin alkur'ani da sunnoninsa da warwara a cikin alkur'ani da fassarar alkur'ani kenan. A lokacin idan suna karatu wato suna so sahabbai so suke duk abin da annabi ya gaya musu haddace shi, ba wai irin mu bane ba, ana tafsiri kana ko danna waya ko kana bacci ko kana kaza ko kana lala. Sahabbai ba haka suke ba, shi yasa wato ilimin su da ilimin ba dai bane ba, saboda su aya idan suka ji aya da sai sun haddace ta, bayan sun haddace ta sai sun fahimci ma'anarta, sannan su bar gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a yi sahabi annabi yana karatu wai a zuciyarsa ta tuna wani abu a gefe, babu wannan rana. Har ma ana siffanta su ake cewa idan annabi yana magana yana karatu suna gabansa, kowa ya sunkuyar da kansa, inda tsuntsu zai hau kan ɗaya daga cikinsu, tsuntsun zai duk abin da zai har ya tashi shi bai ma sani ba,
yana nan kawai yana sauraron maganar annabi sallallahu alaihi wa sallam. amma wani zai ce to ai yanzu ba annabi bane ba, to ba haka bane ba, ai maganar ce duka gaba ɗaya ta Allah ce. Annabin maganar Allah yake karantarwa, sannan duk wanda zai fassara alkur'ani shi ba wai maganarsa bane ba, a'a maganar Allah ne. da haka koma waye ita maganar ita za ka girmama, ita maganar ita za ka mutunta, ita za ka saurara, ita za ka wato ba girma, saboda siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. kamar Allah ne yake gaya maka fa, sai dai tun da kai ba za ka iya fahimta ba, kai sai tun da larabci ne, dole kuma a samu wanda ya iya tarjama da fassara maka gwargwadon abin da ya iya shi ba, sannan kuma gwargwadon abin da zai iya fahimtar da kai. to kaga kai din kenan a makofin wa kake, makofin Allah. duk wani malamin da ya zauna yana fassara alkur'ani makofin Allah ne ya zauna. da haka ba karamin abu ne gaba daya, kai ma mai sauraron kai ma amana ce. shi yasa shi alkur'ani kullum yana son saurare shi. to su sahabbai idan annabi yana karanta musu, idan ya faɗa musu daidai abin da za su iya ɗauka, sai su ce masa ne ra'ina, ma'ana saurara mana ya isa haka. ra daga asalin arra daga kiwo ne, kiyaye abu, ma'ana ka tsaya sai mun kiyaye wannan ayar, sai mun haddace ta, sai mun kiyaye ma'anarta, sannan ka ƙara mana. shi ne ra'ina, kuma ma'ana ne mai kyau. yahudawa sai suka ji sahabbai suna faɗin haka, sai suka ce to shi kenan, tunda wannan kalmar tana da ma'ana guda biyu, bari mu amfani da ɗaya ma'anar don mu cutar da shi annabin nasu. so suna cewa su saurara musu, mu kun faɗi kalmar muna nufin wato rubabben cikinsu, ko kuma mai wari, ko kuma makamancin haka dai. yawwa to shi ne aka saukar da wannan ayar, aka cewa ku mu'minai gashi fa halal ne, amma kuma yanzu an haramta musu. ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, daga yanzu kar ku sake cewa ra'ina, wa qulu unzurna, ku ce unzurna. kaga anan wato an kore musu wani abu, amma sai da aka tabbatar da wani abu. yasa a jiya mun tattauna akan wannan, karba muka kawo magana akan kafa ƙungiyar izala. duk abin da kace zaka kore shi, mutum yana yin abu zaka kore masa wannan abu, to dole sai ka samu makofinsa. idan kuma kace ka kore wannan abun ka bar shi haka empty, kai ma ka sani ko dai ya mai da wancan, ko shedan ya kawo masa wani abu a makofin wannan nan. ƙa'ida ce, dole ne. yanzu misali wannan time da aka ware na tafsiri, idan baka zo tafsiri ba, in baka je wani masallacin ba, to dole wannan time din sai kai wani abu dai a makofin wannan time din. kuma duk abin da za ka yi ba zai kai sauraron siffar Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi. duk duniya idan da mutane za su fahimci menene alkur'ani, su ba shi girmamawa, matukar girmamawa, da yana da kyau duk inda duk wani society da ake karanta alkur'ani, idan aka bayar da time ga mutanen wannan wurin, ya zama wajibi su tsaya su saurari wannan. saboda idan ba a samar da wurin da ake karanta alkur'ani, to gaba ɗaya duniyar ma ba za ta zauna ba, kakaf ɗinta. inda ba a samu wanda suke zama suna karanta alkur'ani, malam da mai kasuwa ba zai samu komai in ya tafi kasuwancinsa, ma'aikaci in ya tafi abin da zai samu, kowa in ya tafi babu albarka. saboda wannan ƙur'anin da ake karantawa daidai ko masallaci ko kowane masallaci mutum ɗaya, biyu ne, uku, su ne Allah yake kallo. ta dalilin sai Allah ta'ala saukar da rahama sai ta game kowa. ai mun sani hadisi ya tabbata, mutane ba za su zauna ba suna karanta alkur'ani ko suna darasin sulmana, suna ana fassara, suna sauraro, ko kuma suna menene, suna muraja'ansa, face ne an saukar musu da rahma,
mala'iku sun lullube su, sannan komai ba za su tashi a wannan wurin ba face sai an ce musu an gafarta muku gaba ɗaya. To me fi wannan dan Allah? Kama mutane ba su san me alƙur'ani ba, ba sani ba. Mutane wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, mutane ba su girmama Allah matuƙar girmamawa. Da duka abubuwa idan da mutane za su bayar da kulawarsu kamar irin na sahabbai idan aka ce annabi yana karatu ba shi kenan, duk abin da za ka yi za ka je ka saurara a wannan time ne, in bayan sallah asuba ne, tsakanin magariba da isha'i ne, in ma wani time ne aka tsaya ka saurara, ana gama kuma shi kenan ya ka tafi koya. Kamar yadda Allah ta'ala ya mana bayani akan sallar juma'a ko ran duki ila nudiya lis salati yawm al-jum'ah fasaw ila dhikrillahi wa dharul bay karshe dai idza qudiyat as-salat allati fantashiru. Kaga ana gama Allah ce ku tafi duk an gama. Allah ta'ala bai takura wa mutane, ba zai yiwu a ce tun da safe kawai a zauna ana fassara Qur'ani ba, tun daga magariba kawai a yi ta fassara Qur'ani har gari ya waye. Akwai mashakka, amma aka bayar da awa ɗaya da rabi ya isa. Amma tare da haka za ga mutane duk da haka sai illa man rahimahullah. Sai Allah ta'ala yake ce ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina wa qulu unzurna, to shine makofin ra'ina. To ce ka saurara mana, kaga unzurna shine makofin mi ra'ina. Allah ce wasma'u, kuma ku saurara. Kaga unzurna ka dakata mana, ka tsaya a nan. Sai Allah ta'ala wasma'u, ko kuma ku ci abin da kyau, kuma na ku bayar da hankali. Kamar yadda Allah ta'ala ce wai za ku ri al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Kaga fastami'u shine mi wasma'u, ku saurara da kyau. Kamar da aka ga Yahudawa aka ce musu menene, har suka ce qalu sami'na wa asaina, aka ce musu saurara da kyau, suka ce sun saurara kuma sun ji, amma wa asaina sun saba shi kenan. Allah ta'ala ce walil kafirina azabun alim, sani dai lalle kafirai suna da azaba mai radadi, azaba wato mai tsanani shine alim. Da Allah ce mai gaba ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. نعم. Wannan ayar mun yi tafsirin ta kwana uku da suka wuce, kwatankwacin ta a can baya. Sai dai akwai wasu ƙari a cikin wannan ayar wanda babu a wancan aya ne. Allah ta'ala yana cewa ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Anan at-taqdim ma haqqu at-ta'khir ne akai. Yadda zancen yake allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina ma yawaddu, ba sa so. Kaga wanda suka kafurta daga cikin mazuwa littafi Yahudan Sara da mushrikai ba sa so, amma sai aka fara gabatar da ni ma yawaddu. Abin da yasa ake irin wannan, wato idan aka gabata aka yi taqdimu ma haqqu ta'khir, wato ana nuna ƙarfin wannan abu. Kamar fadin Allah ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ka lura ai na'budu iyyaka ne, kaga babu yadda za a ce ai fi'ili dama shi yake gabata sannan me, kaga na'budu iyyaka, muna bauta maka ne. Amma tunda ana so a kawo tauhidi, a daure shi tam ta yadda babu wani abin da zai shigo, to sai a fara da ni, sai a fara da wato ai abin da ake, sai a ce na'budu, sai a ce iyyaka kai,
sai a kawo maf'ulun bihi din nan ma haka ne ma ya waddu kaga allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin ma ya waddu ba sa son me an yunazzila alaikum min khairin min rabbikum ba sa so a saukar da alkhairi akan alkhairi anan shine wahayi alqur'ani wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha Allah ta'ala yana keɓance wahayinsa man yasha ga wanda ya ga dama anan khairin wahayi ne rahama wahayi ne duka wahayi ne anan cewa an yunazzila alaikum min khairin ay min wahayin sannan kuma wallahu yahtassu bi wahayihi man yasha amma dukan su sai aka kawo sunaye saboda shi wahayi alheri ne wahayi rahma ne wahayi shiriya ne duk abin da ka kira shi zai dauka to shi yasa anan sai aka kira shi alkhair aka kira shi arrahma inda duk shi ne to su mushrikai da kafirai da ahlul kitabi mazuwa littafin ahlul kitabi yahudawan kenan ake nan su suna bakin ciki gaya matuka da aka saukar da alkur'ani akan annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda mun sani tarihin yahudawa sun je ne can madina suka zauna saboda suna tunanin dan uwansu za a ba wahayi dan uwansu ba yahude shi ya kamata saboda menene ai su ne wato gadan wahayi saboda su bilbil yanzu za a saukar musu da wahayi sai kuma da ƙarshe Allah ta'ala yake ba su kaga har annabi Isa ai duk su din ne ko kama daga tun daga annabi Musa alaihi salatu wassalam annabawa nawa akai har annabi Isa duka gaba ɗaya su ne to yanda aka jero wannan ai sai su tsammani na ƙarshen masu ne sai Allah ta'ala kuma sai sa'a wannan wato tamanni nasu yake cika musu wannan burin nasu to sai kuma bakin ciki ya kama su dan an saukar da littafi an saukar da alqur'ani ko wahayi akan wani wanda ba su ba shine anan Allah ta'ala ce ba ya wadda allazina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikeena an yunzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha'u wallahu dhul fadli azim lalle Allah ta'ala ma'abucin falala ne azim ko mai girma ne shi Allah dukkan falala gaba da shine ma'abucin ta wato falala al-fadlu shine sanya fifiko za ka ji idan wannan abin ya fi wannan sai ka ce haza afdalu min haza wannan ya fi wannan ya fi wannan su shine falala a fifita ka da wani abu to shi Allah ma'abocin fifita abubuwa ne ya fifita wanda ya ga dama to kaga anan da ana fifita su Yahudawa da wahayi ana ta fifita su kan mutane ana fifita su akan mutane sai aka zo kan annabi sai aka fifita annabi akan su gaba daya to shine wallahu dhul fadlil azim wato Allah ma'abocin falala ne mai girma kuma to anan shin falalar ce mai girma ko Allah ne mai girma zul fadlil azim zul fadlil azim shin falalar ce mai girma ko Allah ne mai girma Allah ne Allah ya ce Allah ne ya gaskiya ko mu kake fara da baya na ji kana magana a can baya zul fadlil azim duka zai iya ɗauka a iya cewa falalar ma mai girma domin alkur'ani ai mai girma ne dama da ana magana akan alkur'ani sai zanto alfabdu sunan ne alazim kuma sai zanto sifa ne na shi falala sifa wal mawsuf kenan to kaga sai zanto ne falala ce azima da Allah ce ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها
فيها ألم تعلم أن الله على كل شيء